ba uwata, amma na rantse da tsufarki ko da mutuwa za ta riske ni sai na nema miki lafiya. To amma ka sanar da shi sakon mutuwarsa a cikin kunnensa? Shuaima moving to na rantse da gemun kakana sarki Kan'ana Mujaddadi. Sai na kashe sarkin wannan ƙasa, sai na rushe tarihin wannan ƙasa, sai na dankofar da su, sai na kama matayensu sun zame mini kwarkwara. Hatta dabbobin wannan ƙasa na yi alƙawarin sai sun fuskanci fushina. Hassan da shi ne Mujaddadi from the director Hassan Giggs. Tun kafin a haifi ubanka muke tare da rana, muke cin amfanin rana, muke bautawa rana. In the land of ignorance, Sarki Jahamu ya shiga bala'i. Da abin da ya tara sai ya ƙare a wajen neman mata. Mulkin da yake takama da shi ya sakuce daga hannun shi kenan. Hakika sarkin kasar nan naku mugu ne, ba shi da tausayi. a shadow between light and darkness. Rana ba abin bauta ba ce, tana isar da saƙon Ubangiji na ne. Ba zan iya daidaita da wannan kisan da aka yi mishi ba. Dole ko yaya na rufe idona, dole sai na ga wannan kisan wulakancin da aka yi mishi. Ba zan iya daina kuka ba, kuma ba zan iya daina tuna shi ba, har yadda ƙasa ni ma za ta rufe idona. Man kana thawbahu khairun min amalihi, amaluhu amal jabbirina wa thiyabuhu thiyabul anbiya. Na san baka sanya da kyau. Mujaddadi. Babar butun nan gaske ne? Me ka gani? Ai inda gaske ne da zai bani lafiya. An bashi sunan Allah subhanahu wata'ala ne, domin shi ne kadai yake taimakon kowa ba rana. Na sanar da irin cutar da take addabar sarkinmu. Don haka an ware shekara ɗaya shiga duniya sako-sako a je a nemo magani. Every land needs a savior. A savior is made, not chosen. A nan zan saukarwa da sarki Jahamu baƙin cikin da ba zai taɓa manta da shi ba. In haɗa shi da baƙin aljani. Zafi ake dukan ƙarfi idan ka bari ya wuce. Hakika kai zai da ka ba kai ka dake shi ba. Barbiti ne mai Imani da Allah ba a riga suke ba, ba a siffa suke ba, ba a kyau suke ba ko kamani, a cikin zuci suke. Kai ko me zai sa ba za ka haƙura da wannan addini ka koma tsohon addini da ka gada iyaye da kakanni? Produced by Ibrahim S. Jidawa. Waɗannan su ne ɗan adam, su ne aka ce za su zo wa ƙarshen duniya. Mujaddadi from the director Hassan Giggs. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.